YMS Multimedia DKD ke gabatar da Kaka zafin nema baya kawo samu. Hausawa suka ce abin da Allah ne, wai talaka ya tsinci miliyan 10. Ka san ba za ka samu ba gida. Kaman gidan da a ce ba a bariki ma ya kawo ka. To ai gwanda zaman bariki da zaman wannan gidan. Zama gida babu cin abinci ba komai kuma wallahi a bariki ne ka san yadda muke mutuwa. Lokacin da wani ya rasa wani yakan samu. Ni ba gurgu bane sabara ce. Ai da gurgu ne ba. Wallahi ne gurgu ne. Wallahi gurgu ne. Sarkagiya cikin sarkagiya, wai ina bakin zaren ta ya za a yi wata kara. Mugun bakin jini ne. Kuran ƙarya ne. Wallahi bakin jini ne. Ƙarya ne wallahi. Wancan yaron nawa in dai mun fita da shi sai na samu kuɗi amma kai tun sabon muka fito da kai ƙwariya kake in gaya ma. Talauci yayi yawa a gari. Ni ne can amma kuɗi sun ki samuwa. Ka ganna har Lagos ma har sata ne aka doni. Wallahi ba ni bane. Wallahi alaji. Ya akai haka laifin wani ba ya hau kan wani. Wallahi sai ka biya ni. Wallahi Turka shi ko zai iya wanke kansa ko kuma ya shiga rigimar. Ba zai yi ba. Ko tana da rabi ka shanye. To ka faɗi gasa. Za ka ba da 500. Wane ne? Ni ne nan. To, ba da lafiya in nan zo da kayan dubi a yigo, ko ba zo da komai ba a tafi.